أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ina ma kowa fatan alkhairi da fatan yadda kowa ya tashi lafiya. Allah ya samu wani lafiya. Allah ka bafa albarkacin wannan rana ta Juma'a. Ubangiji Allah ka samu dace, waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya, mu kuma da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyar mu. Allah ka zaunar da musulmai lafiya a inda suke. Ubangiji Allah ka ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya ta Najeriya. Ubangiji Allah wa'annan tashin hankula da muke fama da su, Ubangiji Allah ka mana maganin su. Allah kai ka halicce mu, ka san yanda za ka yi da mu. Ubangiji Allah ka fitar da mu daga cikin matsanancin rashin tsaro da muke fama da shi a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Su kuma shugabanninmu Allah ka yi riko da hannayensu domin su gane daidai ne, su gane inda ba daidai ba daidai ba ne ba. Duk inda shugabanni. Sunana Umar Hashim a cikin fim ɗin Izzarsu. Sunana Hajiya Nafisa a cikin shirin nan na Izzarsu. Sunana Sabon Maji a cikin shirin Izzarsu. Ku zo mu haɗu da ku idan Allah ya kai mu gobe. A Film House Cinema. Da ke titin Zurat a garin Kano wato Shoprite. Domin kallon shahararren fim ɗin nan mai suna Bana Bakwai. Ku zo mu kalla tare da mu.